Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu zai yi bayani ne yadda zaka sauwaka ma kanka amfani da waɗansu application ta hanyar amfani da parameter wayarka, cewa akwai abubuwa da waya cikin wayar Android waɗanda waɗansu ba mu san su ba, ko kuma in ce mu san yadda za mu yi mu dibo su ba cikin parameter, wanda dole sai mu yi amfani da waɗansu application ne suna kawo mana matsaloli ga waya, suna saka wayoyin mu nauyi ko waɗansu abu makamancin haka. Kuma sanin kowa dai duk wani abu wanda an kace yana cikin parameter waya to yahi wanda zaka zuwa ka ɗauko application ya maka wannan amfani. To duba da irin haka yasa nika kawo irin waɗannan video na parameter, saboda mutane gaskiya waɗansu ba su da lokacin da za su tsaya su yi bincike, waɗansu kuma ba su sani ba zance. To daga farko abin da zan nuna muku shine misali zaka ga kana cikin wayarka kamar haka, to kana so ka shiga wani bangare dole zaka ga sai ka hito sannan ka shiga wani bangare. Zan nuna muku wani abu cikin parameter in kowace waya ta Android zai ka zo ka duba cikin wayarka ka haudo shi. Kamar yadda muka saba dai daga farko shine bayan ka shiga cikin parameter ɗinka, kowa san cewa waɗansu idan ka ce wani ya shiga ya yi bincike to gaskiya zai bashi wahala. To duba da irin haka misali idan ka shiga wannan wurin da zaka shiga wurin sacin, kamar da kuka cikin parameter zaka ga alamar wani wurin da zaka shiga ka rubuta waɗansu. Kuma misali ga cikin parameter na nake haka zai nuno maka waɗansu abubuwa ga sunan, to sai ka shiga abin da kake da buƙatar magana akan shi, kawai zaka shiga kana rubuta shi wannan bangare, kawai zai yi maka afishi, ba sai ka shiga cikin waya kana bincike ba sosai ka wahalar da kanka. Bayan ka shiga kawai abin da zamu yi bayani a yau shine misali zaka rubuta idan ya kasance kana bangaren faransai zaka rubuta fenêtre. Bayan ka rubuta, misali ni zai yi shi da Hausa gaskiya, saboda idan mutum ka zo kana so kai trading shi da faransai ko da English zaka iya kai trading din shi. Misali zaka rubuta taga kamar yadda kuka gani hakan ga, duk wani abu wanda ya danganci fenêtre zai bayyana duka wannan wuri. To kun ga duka waɗannan abubuwa na waɗanda idan aka ce a ɗauki lokacin a yi bayanin su, mutane da yawa gaskiya ba su san da su ba har yanzu, ko kuma wasu suna ganin su cikin wayoyinsu amma ba su san ya za su kauda su, ko kuma ya za su gyara su ko su shidda su ko wani abu makamancin haka. Daga farko wanda za mu yi bayani akai shine wannan bangare, zuwa gaba insha Allah za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu muku bayani akan su. Bayan ka shiga cikin wannan wuri misali gashi zai kaka cikin wani zaɓi kamar haka. Bayan ka rubuta ka kenan zai nuno maka wannan wuri, sai ka shiga. Bayan ka shiga zaka ga ya nuno maka waɗansu abubuwa ga sunan kala-kala. To wannan wuri ma kadai video kana wanda ya kamata a ce ayi kusan video uku cikin wannan wuri kawai, ba ma sai an shiga cikin wani wuri ba. Misali kana shiga cikin wannan zabi na farko gashi kana danna wannan wuri zaka ga ya nuno maka waɗansu zaɓuɓɓuka kamar haka ga sunan, zaka ga location menene duk waɗansu abubuwa. Idan kana da lokaci zaka iya tsaya ka duba da kyau ka karanta, idan baka iya karanta da English ba ka saka yaran da kake da buƙatar sakawa. Kasancewa wayoyi yanzu daga 2020 har zuwa kusan yanzu ko 20 ma zaka ga cewa dukkanin su suna zakkuwa da yare na Hausa. Misali bayan ka shiga cikin wannan wuri zai ka jawo ƙasa kaɗan, zaka ga wannan alama sai ka taɓa ta. Kana taɓa wannan alama zai ɗauke ka ya kaka cikin wani wuri kamar haka. To wannan wuri amfanin shi shine waɗansu sun san amfanin shi, ko kuma in ce waɗansu ba su san amfanin shi, waɗansu sun sani. Shine idan kana so ka ɗauko kowane application sai ka danna wannan alama gashi, kana danna wannan alama zai ɗauke ka duka ya kaka cikin kowane irin application in ka na waya. Misali abin da zaka yi, duk wani application cikin wannan wuri ana da buƙatar ka hauda shi. Duk wani application da kake da buƙata sai ka hauda shi. Bayan na hauda wannan duka zan shiga in nuna muku amfanin shi kenan. Duka wani application da ya san kana amfani da shi, kuma zaka iya hawa da waɗansu ka bar waɗansu. To amma ni gaskiya ina amfani da su gaba ɗaya saboda sauƙaƙa wani aiki. Idan kana so ka shiga cikin wani application ba dole ba sai ka abin nan ba, amma idan har baka hauda shi ba to gaskiya ba zai baka dama ka shiga cikin shi ba tare da ka dawo baya ba kenan. Misali yanzu gashi ni na riga da na hauda kowane irin application, dukkaninsu suna cikin waya kamar yadda kuke gani gashi na riga da na hauda su, duka application ɗin na suna ciki. To yanzu me ya kamata yi, sai in hito gaba ɗaya cikin waya. Bayan na hito
Misali bayan ka dawo baya hakan ga to duk wani application da zaka shiga zai nuno maka wata alama. Misali yanzu gashi ina so in shiga cikin WhatsApp ina, for example na shiga cikin application ina na WhatsApp kamar haka, to kuma kasancewa an turo min wani sako cikin wani Gmail ko cikin wani abu hakan ga, ba na son in hito daga cikin wannan wuri sannan in shiga wancan bangare. Shine kana danna wannan bangare, kana danna wannan flash ga nan da ya nuno muku, kana taba shi kamar hakan ga zai nuno maka duk wani application da ka zo wancan bangare ka hauda. Misali gashi zai nuno maka duk wani application da ka zo wancan bangare ka hauda, sai ka zo ka shiga shi directly ta wannan bangare. Kana shiga shi, misali zan shiga cikin Facebook, bayan ina cikin wannan application nan zai nuno min account ina na Facebook, in shiga yi abin da nake yi wa cikin shi kuma ba tare da na hito ba. Ina so in canza wani application kuma bayan zan taba wannan wuri directly kamar hakan ga zai maido ni kamar cikin, kamar yadda ya nuno min application ne daga farko. Misali kamar haka kenan zai nuno maka haka. Bayan kana cikin wannan application kawai zaka dauki wani application kuma wannan zai hita shi kuma wannan sai ya hau. Bayan kuma kana nan cikin wannan bangare kana aikin da kaka nan gayi. Misali gashi zaka iske zaka iya hituwa daga cikin gurin gaba daya ka bar wannan ka yi amfani da shi. Misali gashi haka, bayan haka kuma zaka iya karaba waya ka kashi biyu ko in ce kashi uku. Yanzu dai misali ga wannan bangare ina amfani da shi kamar da kuka gani. So idan kuka lura wannan bangare na raba waya kashi biyu na saboda na hito yanzu ina shiga cikin application ina kamar haka, zaka iske waya ta rabu kusan kala uku kuma cikin parameter ɗinka ba tare da kai amfani da kowane kara application ba. Kasance waɗansu zaka iske cewa ana cewa ku yi amfani da wannan application wanda zai baka damar ka rarraba waya ka da dai sauransu. Zaka iske ka rarraba waya kashi uku ko fiye da haka nan ma. Misali kana cikin wannan bangare nan cikin YouTube ne kake, wannan bangare misali zan ɗauko wani application wanda zan ɗauko yi amfani da shi. Misali wannan bangare ina cikin YouTube sai in danne, ka danna wannan bangare shi ma insha Allah zan nuna muku yadda zaka yi ka haudo shi. Yanzu ga wannan sai kai sama da shi ko kuma ka kai shi daidai wurin da kake da buƙatar shi. Sannan sai ka ɗauko wannan wuri shi ma idan kana da buƙata wajen editing hoto, a'a menene kake da buƙata yi, kawai zaka shiga cikin shi directly kamar haka. Wannan bangare gashi kana amfani, wannan bangare haka zalika wannan bangare na YouTube kana amfani. Bayan haka kuma wannan kana amfani da shi ba tare da ka samu wata matsala ba. Insha Allah zuwa gaba ko kuma duk wanda yake yana da tambaya dangance da wani abu da danganci parameter waya ta Android, insha Allah yayi min comment saman abin nan, saman video nan ko in ce yayi min comment ko kuma ya dauki nimero kina yana nan cikin channel ita. Bayan ka dauki nimero ka yi min sin dangance da abin da kaka ba da shawarar cewa yi video da shi cikin parameter, insha Allah ni kuma zan duba sai in ga abin da ya kamata yi. Bon, salamu alaikum. Idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa.